Mali, Ghana, Senegal, Mali, Nigeria, Burkina Faso. Burkina Faso. Mali. Kamar yadda dai kwanaki na kawo muku daga titi. Na ce muku tun da aka fara yakin nan har zuwa yau din nan mutane suna fitowa kan tituna saboda goyon bayan su ga gwamnatin su. To akwai wani abu da ake kira motibi. Idan suka fito din akwai wasu mutane wato 'yan cikin ƙasa kowa zai haɗa kai. Wasu misali suna da wata ƙungiya za su zo su dan buɗe dan wani guri suna dan raba shayi wasu na raba dan abinci haka wasu dan abu da dai kaiwa baka haka dan irin su cincin haka da sauran abubuwa. To a yau ma mutanen mu 'yan Afirka kamar yadda kuke gani a bayana da Turkiya ne, ina ga kasar Turkiya ne can. Afirka da Turkiya sun zo nan su ma sun kafa nasu tanti din. Wannan na baya na kungiya ce ta 'yan Afirka daga kasashe mabambanta. Za mu je mu hira da ɗaya daga cikin su don mu ji ya abin yake. Ga mu kusa da wata 'yar uwa 'yar Ghana za ta ƙara mana ƙarin bayani. To assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani ga munan nan ga mu African students ne da muke Iran muke rayuwa. To mu ne kun san me yake faruwa, mu ma mun zo ne mu zo mu gwada ma Iraniyan mu goyi bayan su, mu gwada musu kamar mu ma muna tare da su. To akwai garuruka daban-daban nan ga mu nan mu ma mun zo da shayi da biskit ne, duk wanda ke so yana wucewa ya zo ya doki ya sha saboda mu ma su sani kamar ba rayuwa kawai muke Iran ba, mu ma muna tare da su duk cikin wuya ko cikin jin daɗi ko menene muna tare da su.